magana. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Ƙasar Amerika da kuma ƙasar Rusiya, sabon rikici ya afku yanzu haka. Yanzu mai girma Putin ya yi wa ƙasar Amerika zazzafan gargaɗi akan irin shiga al'amarin ƙasar Nijar da take yi, wanda tunda General Chali ya gargaɗe su da su bar masa a ƙasa, to su yi gaggawar bar masa ƙasar. Idan kuma ba haka ba, hukunci zai biyo ta kansu, hukunci kuma mai tsananin gaske, wanda har hakan ne ya tsorata shugaban ƙasar Amerika ya gaggawar janye sojojinsa da ƙasar Nijar, ya maida su gida can ƙasar Amerika. Mai sauraro ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshensa, domin kuwa a nan ne za mu nuna ma irin gargaɗin da Putin ya yi wa ƙasar Amerika. Amma mai sauraro muna ƙara tuna ma, sannan kuma muna ƙara roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, mun gode. Ƙasar Amerika ta koma tana shiri na ganin yadda za a yi ta bullowa al'amuran nan nasu, wanda ƙasar Nijar take ƙoƙarin tafi ƙarfin ƙasar Amerika yanzu haka, wanda ƙasar Nijar ta samu ɗaurin gindi ne daga Rasha, wanda har suna taimaka musu da makaman yaƙi iri-iri wanda za su taimaki kansu sannan kuma su taimaki al'ummar ƙasa baki ɗaya. Na ganin haka ne General Chali baya ganin kan kowa da gashi, domin kuwa yanzu yana ikirarin duk wanda yake so ya yaƙe sa sai dai a fito na fito, ko shi mutum. Idan har mutum ya yarda da kansa to ya fito, za a fafata yaƙi. Mai sauraro kar ka manta, muna ƙara tunatar da kai, idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Mai girma Abdurrahman Chali ya yi gargaɗi ga sojojin Amerika sun daɗe da gaggawar fita daga ƙasar Nijar.